Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya kashi na 47. Ross, na faɗa miki gaskiyar magana? Boss shi ke bin mami ba ita ke bin sa ba. Tunda muke da ita bata taɓa nuna wani ma a cikin ya taɓa burge ta ba. Shi kansa farauta soyayya da yake amma sam ta ki da kofa hakan. Kullum nuna take ita bata ma taɓa fahimtar sa ba. Ita din mace ce mai aji. Shine babban maganin asirinta akan zuciyar boss. Ya kamata ki fahimci yana son mace mai suna mace, ma'ana mai aji. Ya ƙare magana cike da salon iskanci na salut ɗinta. Mikiwa tare da mata nuni da ta miƙe don ta yi kasake ne tana kallon sa da fasar maganganun sala-sala. Sam je bai ga Rose ba, Billy kanta da ta ganta halin da ta shiga ya sa ta manta da ganin nata. Ruwa ya dauko ya bata, babu musu ta amsa. Yanda ta sha ruwan sosai har mamaki da bashi. Ta mika masa kofin tana godiya. Bai ci mata komai ba sai nuni da ya mata da tashi ta koma kujera. Ni ma ina buƙatar hutawar, don haka na tashi na koma saman kujerar na zauna tare da lumshe idanuna. Sosai nake ji a jikina kallo na ake, ina bude idanuna muka haɗa ido da shi. Dauke kansa ya tamkar ba ni yake kallo ba. Ni ma na cinye nawa a raina ina jinjina yadda ya kware iya kallon mutum. Babu wanda ya sake shigowa ofis din har aka kira sallar asar, shine fara shiga ya daura alwala sannan ya ce na je na yi nima. Lokacin da na fito tsaye na gansa, ban ce komai bane da hanyar fita yana biye da ni. Da kira Aliyu ya lallaba Rose suka bar kofar ofis din je. Kuka take rarra cin karfinta. A zuciyarta tana ayyana matakin gaggawa da za ta dauka akan Bilkisu nan ba da jimawa ba. Ba zai yi ta zo jiya ta samu abin da ita ta kwashe shekaru masu yawa tana bibiya ba. Dole ne dai ko da ita ta samu ko kuma sa rasa gaba daya. Da wannan kuduri ta bar ofis din yau. Yau tare da shi muka bar ofis a ƙasar yana cike nake da tuhumar ina ya Kasim ya shiga. San ba na ganin sa a ofis tun da na dawo. Me ke faruwa da shi ne? Ina son tambayar boss ina jin tsoron buyagin sa. Mun yi nisa tafiya ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Jazuga bai mutu ba." Doni irin matsanancin sauri na juyo na kalle sa har ma na manta da wa nake magana. Kafe su da idan ne ko kiftawa ba na yi. Malama idanun nan sun min yawa fa. Kumbar fuska ne na dauke kaina jin abin da ya ce. Sai kuma na kasa guri dan sake kallon sa na rasanar da kaina. Cikin zumudi na ce, "Dan Allah da gaske boss." Ya ce mun fara yar wasa ne da ke kaina na girgiza masa duk ina san ba ni yake kallo ba. Shiru bai sake cewa komai ba har muka isa masarauta. Duk ina son jin karin bayani haka na daure na danne a raina idan ta masa jan aji gidan ya taras. A cikin ranje wani irin haushi ne ke cin sa, mamaki da takeice muskilancin da yake. Yayi shiru ne ji ko za ta tambaye sa ya cigaba da labarin, amma yanda ya shiru ita ma ta tsuke baki. Shi kuma in har ba ita ta nemi jinyan da aka yi ba zai faɗa mata ba. Babu wanda ya sake yin magana tsakanin da shi ya samu guri ya fakin gaba da sashen gimbiya. Da yanzu shi babu shamaki an bashi damar shigowa cikin masarauta a duk sanda ya so. Yunkurin buɗe motar ne ya rugo hannuna. Da kira na iya danne abin da nake ji na kalle sa. Ganin ni yake kallo sai ne kasa da kaina. Sakar mun hannu yana faɗin, sai ki jira na gama tunda ba tauni yake zanyi ba. Ni dai ban ce komai ba, ya mika hannu sitin bayan ɗauko lida biyu ba sabuwa. Ga wannan, duk da zaki amfani da su na rubuta miki. Karki wasa mima, don ina buƙatar matata a kusa da ni. Yi magana a hankali yana kafe da idanu. Sauran sadda kaina ne don na ji wata irin bahago kunya ne. Ji da ke kallon ta yi wani lallausan murmushi da ci gaba da faɗin. Dole ne ta hanyar ki zan gano bakin zaren matsalar mu. Hakan kuma ba zai yi ba kai tsaye sai da taimakon ubangiji. Kaina na kasa na ce insha Allah zan yi sa. Allah ya tabbatar ya faɗa ba tare da ya ɗauke kansa daga gare ni ba. Ni ma sai na fita daga motar ɗauke da ledar da jakata. Da sashen sa na zagaya na sake masa godiya sannan na shige. Da na amshi kayan hannuna tun fitowa ta daga motar. Jire ya kafe ta da kallo a cikin mota ya dalimshe idanun sai na sauke ajiyar zuciya lokacin da ta shige. Shi ma fitowa yayi. Masallacin masarauta ya sallar isha'i kafin ya samu damar ganawa da gimbiya a tsaitsaye. Ya mata bayanin abubuwa da dama a gurguje. Ita ma ta sanar masa firar da suke da Bili abin da ta fahimta. Duk inda ta so ya ci abinci yayi yau ma, yi mata sallama ya wuce. Tun daga wannan ranar gimbiya ta sake jan Bilkisu a jikinta, Riri ta take tamkar uwa da 'ya. Gefe ɗaya tana koya mata dabarun rayuwa aure cikin hikima, kamar yadda ita ma mama ta yi mata gata. Sannan a hankali take fahimta wasu abubuwa daga Bilkisu ta cikin hira. Magungunan da ya kawo mata amintacce baiwa gimbiya tsaye take akan Bilkisu dan ganin ta yi su kamar yadda ake bukata. Ga maganin sanyi shi ma da ake bata a cewa gimbiya shine matakin farko. Kullum da safe direba zai kai ta ofis da yamma idan an tashi jawa da dauko ta ya maido ta. Duk da babu ta hira arziki a ciki. Ya kuma daina rabata ko da wasa. Yan san ba sa ma haduwa sosai a station din saboda baya zama aiki yi masa yawa. Dukan sai na wajiga su da ayyuka sosai. Haka aka shiga wata mai albarka na Ramadan. Manya da ƙananan yara hamma da tsoffi kowa ya tashi da wannan ibada a baki cike da doki da fatan kammalawa lafiya. Yayin da Bilkisu ke kallon ikon Allah a wajen su gimbiya dangane da alkhairin da ake fita da shi domin talakawa. Abin sai ya burge ka. A cikin da tana fatan kwatantawa ta ji idan za ta iya wata rana. Sannan hayar take ne sati na biyu a masarautar ba ta taɓa gamu da sarki Samir ba. Safa ta sanar mata ya je Saudiya hutawa shi da amaryarsa da suke kira Ammi. Sai Azumi ya je tsakiya zai dawo su kuma su tafi Umara. Jiya da makarabansa sun yi busy mutuƙa ga aiki ga aikin sa kai ga na hidimar bayan Allah duk ya haɗa makansa. Burinsa ya kammala abubuwa da yawa a cikin watan nan. Baya neman Bilkisu ne don yana tausayinta sosai. Ga azumi ga rana da ruwa bai zauna sosai ba. Gani ya ta rame masa a kwanakin nan sosai ta yi haske kuma. Abin mamaki Rose kuma sai ta shiga ja baya da su. Har ta kai sai da je yi mata magana da kansa. Ranar kam da ya ga tabara da iya yi gashi yana ji da azumin sa.
Shi dai lallaba ta kawai don yana buƙatar nutsuwa baya son hayaniya. Da nisa ana bibiyan masa bayan ɓalle da duk inda ya sanya kafa ba tare da shi ya sani ba. Baya son kama su a cikin wannan wata mai albarka, shi yasa ya tumkai ya manta da al'amuransa. Ga jikin ɗan Fir'auna da har gidansa Shahuda suka ɗauka ya mutu na ta ƙara samun sauƙi da warwarewa. Kun ji tashi babu wahala wajen Ubangiji azumi ya kai tsakiya. A daren 17 sarki Samir da amaryarsa suka dawo. An yi murna da dawowar tasu sosai, da ranar kam kowa ya shaida hakan a masarautar Gagar Badau. Ranar Gimbiya da kanta ta yi matakawa abincin buɗe baki a kicin ɗinta na sirri, da babu mai shiga sai ita ko amintacciyar baiwarta. Tunda ta tafi ɓangaren Sibili ba sake jin ɗuriyar ta ba sai washe gari. Sai a da za a ɗauki azumi na 18 ne suka ganta. Shi ma dan ta saka a kira mata Bili ne. Cikin girmamawa na gaishe ta kamar yadda na saba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa min tarar kamo hannaye na cikin nata. Diya ta dama na sa a kira ki ne saboda za ku wuce Umar gobe in Allah ya kai mu. Ki da sa'a mata Rahman. An kammala miki komai insha Allah. Dama ku sai ya sanar min tun shekaran jiya. Sai dai na nuna mata farin ciki na sosai akan hakan ita ma to kabban san da tafiyar ba. Na kuma mata godiya. Ta ci gaba da faɗin. Na so a ce tun farkon azumi kika tafi. Sai dai mijinki ya sanar min hakan ba zai yiwu ba saboda aiki. Dan akwai wata antina mata yayan abokin takawa. Tana da makaranta ta musamman domin koyar da amare. Ana gyaran jiki da komai a ciki. Koya girki da dukkan dabarun zaman aure. Ita ma nan kasan mu ce dalilin kaddara ta shigo rayuwar mu. In kai ta domin neman magani sai yayin abokin takawa ya ce shi fita yi masa. Wannan shine dalilin zamanta a can ita ma. Fuska ta dauke da murmushi nace Allah sarki. Ita ma murmushi dai. Yanzu dai yayi dukan cukucukun da ya dace a wajen aikin ku. Insha Allah ke da nan sai sauran kwana 5 tarewar ki. Ina so naga kin zama cikakkiyar mace mai amsa suna mace a fadan mijinta. Mijinki babban mutum ne, sannan yana da wasu sirrika da ke kadai zaki fahimci kayan ki nan gaba. Shi yasa nake son a gyara miki yanda ya kamata domin zukatan makiya su girgiza. Waɗanda suke ganin biki kai ba su fahimci kin masu zarar har abada kin ji. Hawayen da ke zirarowa na share. Ban san irin godiyar da zan wannan baiwa Allah ba a rayuwata. Ita din ta musamman ce a cikin jerin abubuwa masu muhimmanci da suka shigo rayuwata. Allah ya biya ta da aljannarsa. Washe gari ma na je wajen aiki, sai dai yau ba shi mai doni ba. Sawaye sabon direban sai mai doni. Gobe idan Allah ya kai mu kuma ba zan je aiki ba. Share hawayen da ya zo min nake akan abin da ya faru tsakanina da shi yanzu a ofis ɗinsa. Na roƙe sa akan zan je gidan dad ne masa sallama. Dama tun farkon azumin nan nake ta masa magiya ya kai ni na gaishe sa. Bai taɓa kula ni ba sai da ne mari na a ofis. Ya ja min dogon gargaɗi akan in har na saki masa maganar dad, Allah sai ya fasa min baki. Saki share hawayen ne zuciyata na min zafi da takeicinsa. Ni ban san me dad yi masa haka da zafi ba shi da ahalinsa. Ina son ganin koda mutum ɗaya ne a cikinsa amma abin ya gagara. Sam yanzu bana ganin ya Kasim. Na rasa ina ya shiga baya zuwa ofis. Me ke damunsa? Menene matsalarsa? Haka kawai ba zai ba zuwa ofis ba ai. Zafin boss yayi yawa, ni kuma har zuwa yanzu ban taɓa jin sansa a raina ba. Na san dai zan iya hakurin zaman aure da shi amma ba dan ina jin sa a raina da kalmar soyayya ba. Ban san me hakan ba. Har zuwa yanzu ya Kasim ne kaɗai a zuciyata. Shi nake so, shi na fara so. Sai dai shi kuma bana jin sha'awar zama da shi a matsayin miji. Ban san me yasa hakan ba shi ma. Ya Allah ka kawo min ɗauki bisa ruɗaɗɗen tunanina da ya bambanta da na sauran mutane a yanzu. Har muka bar ƙasar bana cikin walwala sam, sai wata irin matsananciyar damuwa da na tsinci zuciyata a ciki. Wannan dalilin yasa har jirgin ma ya tashi ban tuna shine hawa na farko ba. Safana lafa a jikina tana bacci har muka sauka. Mun samu tarba ta musamman daga manyan mutane da ban san matsayinsu ba. Sai dai ina tunanin waɗanda Gimbiya ta bani takaitaccen tarihinsu ne ranar. Sai dai wannan na fi kyautar zaton abokin takawa ne da iyalansa. Ba wacce mai makarantar bace da na ji na fi ɗokin gani. Ɗan uwa abu mafi ɗaure kaina shine maimakon na ji ni cikin farin ciki da zuwa ƙasa mai tsarki a karo na farko a rayuwata, sai sabanin haka ya biyo baya. Kallon sa nake kawai tamkar wata sakarai, kirjina na wani irin zafi. Sai can ƙasan zuciyata kuma nake jin wani irin sanyi da ke kawo min sassauci a cikin kirjina kaɗan kaɗan. Dare ne sosai, da haka makwanci kawai aka bamu da abinci. Ni kan ban ma ci ba na kwanta. Yau tun da ya tashi daga aiki wanka kawai ya je yi a gida ya kimtsa. Sabon direban sa mai suna sa da ke ɗauke sa sai gidan Alhaji Baba. Dan a can yake buɗe baki yanzu kullum. Wataran kuma gidan Umma Babba, ko kuma gidan Umma Karama idan ta ishe sa da ƙorafi. Haka kawai yake jin tamkar wani abu da ke nesa da shi yana tunkaro sa. Menene? A ina yake? Ita ce amsar da kan zo masa akai-akai cikin shauƙinsa. Shi dai Alhaji Babba kallon sa kawai yake amma bai ce komai ba. Sai da suka dawo sallah suka yi zaman buɗe baki sannan ya kai duban su gaje da ke ta juya cokali cikin kofin kunu yana ɗan murmushi. Wai ni kam gauran nan yau me ya saka ka farin ciki haka? Kallon sa je fuskar sa ɗauke da murmushi har yanzu. Ya ce babu komai baba, kawai dai. Murmushi shi ma Alhaji Babba yayi. Kawai dai haka ka tsinci kanka kai ma ko? Kai je jinjina masa yana lumshe ido. Alhaji Babba ya ce ni ma haka na tashi da farin ciki. Sai nake ji tamkar wani abu da na daɗe da rasawa zai dawo gare ni. Sai nake ji tamkar wani abu da na daɗe ina neman amsarsa ne lokacin sanin amsar yayi. A daren jiya na yi mafarkin ‘ya'yana guda biyu cikin farin ciki. Tabbas cewa ina jin arena wani abu mai daraja da haske na matsowa zuwa gare mu. Jiya da sauraron Alhaji Babba kawai yake yana murmushi irin wanda ya kasance mai tsada a gare sa. Ya ɗora kansa a kafaɗar kakansa yana sake ƙawata murmushinsa. Ya Allah ya tabbatar da wani hasashe na ya zama alkhairi kakana. Shafa kansa Alhaji Babba yana murmushi da faɗin. Amin ya rabu jikalle na. Amma ya kamata ka dawo nan kwanaki 10 nan na ƙarshe mu yi su tare cikin ƙololuwar ibada. Ka ajiye duk wani aiki gefe. Jiya tashi zaune sosai na kallon kakan nasa ya ce, ni ma na yi wannan tunanin sai dai ba na son takura maka da yawa.
Rangon shi Alhaji babba ya kai masa bisa kai. Jiya ya saurin kaucewa yana dariya da haɗe hannayen soje guda alamar na duba. Bayan sun dawo daga sallah suka iske Umma babba da karama sun zo. Dama sun ce yau za su zo. Jiya ya zauna a tsakiyar sai yana dariya da faɗin. Sai ni ɗan gatan Allah, Umma dina duka tare da ni. A tare suka yi dariya da riƙe hannayensa. Umma babba ta ce, Ja'iri kamar ya wani damu da mu. Kare yadda kai je ya ɗora saman kafaɗarta. Murya a sanye ya ce, idan ban damu da ku da zan damu Umma. Kuɗin duniya ta ce sannan haske na. Aiki ne kawai ke hana ni rawar gaban hantsi. Gunto dariya ta da shafa kansa, ta sumbaci hannunsa tana mai saka masa albarka. Kasancewar ba su da isasshen lokaci yasa suka fara tattaunawa akan maganar da dama shine ya kawo su. Da farko Jawad ya ce su basa zai yi, amma suka ce san ba zai yiwu ba. Na farko ma dan an nuna musu sun karfi ne uncles ɗinsa suka ce za su yi. To wannan kam su ma su ne za su yi insha Allah. Jawad ya shiru yana murmushi da jin ƙaunar su mai nakar da zuciya yana ratsatsa. Zaman sai ya gyara a kujerar da ya koma shi kaɗai yana kallon su. Na gode sosai iyayena. Kun share min hawayen maraici tuni. Ba da abin biyan ku sai dai ne taimako addu'o'in gamawa da duniya lafiya. Idan na gan ku sai na manta ba ni da uwa. Idan kuka kalle ni sai nake ganin mama har yanzu tana tare da ni. Idan har ta bi duniya ina roƙon ubangiji ya sa ana nuna mata dukkan alkhairan ku ga gudan jininta. Idan tana duniya ina fatan ganin ta na bata labarin alkhairin ku ga gudan jininta. Ku ya isa ka kaji Muhammadu. Insha Allah ina ji a jikina Bilkisu tana raye. Insha Allah kafin na bar duniya sai na ganta. Alhaji babba ya magana na share hawayen da suka zo masa. Umma da umma karama ma kuka suke. Jiya gwanin da ke babu hawayen zahiri sai na zuci kawai. Kasancewar na zo babu tsarki sai yau nake fatan samu. Lokacin da zamu yi sauri sai na duba. Na ji wani irin nishaɗi ganin ya ɗauke har da tsalle na a bayi. Wanka na yau da brush na fito cikin tsokanar Bilal ta ce, Gandiya halin yokin musulunta ne, na ga wanka da asubar fari. Murmushi ne mata ina zama domin busar da kaina da handaya ɗin da na gani saman miro ɗin ɗakin. Na ce, oh, da ka fara kike kallo na? Dariya suka ita da Amata Raman da ke kokarin shiga yin brush ita ma. Ta ce aiki ma gode wa Allah ke kina zuwa yana ɗaukewa. Ita tana shigowa yana zuwa. Cikin ɗan zaro idanu na kalminal ɗin sai kuma na langube kai na ce, kai har fakin bani tausayi bibi. Fulo ta ɗauka ta jefa min da ita jefa ma Amata Rahman. Da gudu Amata Rahman ta shige bayi tana dariya, ni kuma na cefe wanda ta tullo mu. Allah karki juwa sami na tausayi kika bani. Ni magana da dan mata gwalo. Wafate da faɗin wallahi duk san rama. Ke saura ma kirs na raman ai, zaki gane kuskuren ki ne. Murmushi ne mata bance komai bane cigaba da busar da kaina. Bayan mun yi sauro sallah muka sake kwanciya bacci, mu ne bamu tashi ba sai 11. Shiri muka yi a gaggauci na tafiya masallaci. Ni dai kasa daurewa ne na tambayi Amata Rahman antan da Umma tace tana da makaranta. Gidansu kuma na kusa da inda za mu sauka. La, Bili a yanzu ba za ki ga Umma anan ba. Sun shiga itikafi kin ga gidansu nan? Duk Ramadan idan muka zo ba ma ganin su mu ma sai ranar sallah. Da mamaki nace ba su da yara? Tace suna da yara biyu mana, mace da namiji. Namijin ya girme mu da kusan shekara 5 sunansa Anwar, sai macen Anu. Tare suke shiga itikafi. Tun kan da gansu naje sun mutuka burge na ina zumu din ganin nasu mai ban mamaki. Dan tunda Umma ta bar labarin mata a takeice sai ta kasa barin zuciyata. Yanda na iso da kuncin zuciya a yanzu sai ba haka ba. Fes nake jin raina cike da nishadi da farin ciki da shauƙin gani na a ƙasa mai tsarki. Sannan da ban yi a daren jiya ba sai gashi a yau ina yin sa. Dan har muka isa masallaci baki na bai huta ba. Safakan ba ta gajiya da mun bayanin komai dalla-dalla. Lokacin da na gani gaban ɗakin Ka'aba sai kawai nake ji na tamkar wata sabuwar Bilkisu ce tsaye, ba wadda ta zo da kunci ba. Hawaye masu ɗimi na zararo min bisa kumatu. Abin da ban taɓa tunani ba ko da a mafarki. Wani nauyin zuciya da kunci da damuwar da na tsinci kaina a gaba ɗaya cikin shekarun nan. Sai na ji tamkar an yaye su an zubar da ruwan wankan da na samu tsarki ɗazu da asuba. Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai ni'ima. Muna zaune a wajen mutanen kirki Larabawan usul masu kyakkyawar zuciya. Ba mu rasa komai ba, ibada muke babu wasa don su Amata Rahman sun horu sosai, sannan suna da ilimin addini suna kuma aiki da shi. Umma abin ko da yaushe cikin kulawa take da mu sosai. Na samu sauyi iri-iri da haske a rayuwata cikin kwanakin nan 10 da muka yi na umara. Babu abin da muke yi banda ibada. Duk wata shiririta mun ajiye ta gefe. A kullum safiya bayan sahur muna waya da gimbiya. Haka masu ummi duk sai na kira su. Fuskam ko flashin bai taba haɗa mu ba. Sannan dukkanin bas ɗin 'yan gidanmu ba na ganin su a wayata yanzu. Ban sanya aka yi hakan ta kasance ba tunda ni dai ban goge ba. Yau take sallah sosai masallacin ke cike. Bayan an yi da sallah sai na dinga jin juwa. Dikin da na so dannewa hakan ya gagara. Ban dai sanin da su Amata Rahman ba don kasta da hankalinsu. Mikiwa ne da nufin dan samu waje inda babu yawan mutane na huta ko zan ji nutsuwa. Sai kawai hajijiya ta kwashe ni. Sama na ji wata natsatsiyar murya ta ambaci. Ya Allah! Sai jina ne a jikinta. Cikin ɗan larabci da nake ji kaɗan da tanci tana min wani magana da ban san ko wane ne ba. Akan ya bata ruwan zanzam da ke hannunsa. Gaba na wata masifa faɗuwa ji muryar da ta amsa masa. Murya irin wanda wajen mutum ɗaya na santa, muryar da ke saka ni bugun zuciya. Muryar da ke saka jini na gudu cikin jijiyoyi. Da kyar na yi ƙoƙarin ɗaga idanuna da ke neman rufewa na soke a kansa. Daidai ya miƙo ƙaramar korar ruwan ga matar da har yanzu nake a jikinta. Tabbas muryar iri ɗaya ce, kamar ni ma ɗaya ne, sai dai wannan fari ne tas, shekarunsa kuma ba su kai nasa ba, sannan muryarsa ba ta kai tasa kauri ba. Na sake limshe idanuna a hankali na sake buɗewa da tunanin ko dai mafarki nake. Saukar korar ruwan a saman bakina ya saka ni fahimta komai yana faruwa ne a zahiri ba a gaibin mafarki ba. Ruwan na sha sosai ko zan samu sauƙin nauyin da ƙirji na yi.
Matashi budurwa da ba za mu wuce sa'anni ba fara tas ita ma Balarabiya usul. Ta duka gabana tare da kamo hannuna cikin nata. Da take fuska sosai tamkar za ta yi kuka. Magana take cikin harshen Larabcin da ban fahimta ba saboda tana da dan sauran baki. Na kafe ta da ido. Ita kuma idanunta ne kawai irin na wasu amma kamar ni da ba. Juya ne a hankali domin son ganin fuska wanda nake a jikinta. Sai ake sa ita ma din ne take kallo. Wani irin faduwa gaba na ji na limshi idan na sake budewa akan ta. Kallo na take babu ko ibta ita ma tamkar mai kokarin gano wani abu akan fuskata. A tare muka soke ajiyar zuciya ni da ita. Kafin na yi yunkurin tashi zaune tsika jikina na wani irin tashi. Na sake kallon saurayin da sama hankalinsa baya kamu, yana ta latsa waya abinsa. Gaba na ya sake faduwa don koyon da yake tsaye iri ɗaya da yadda ba su ke tsayuwarsa. Sosai rudani ya sake bayyana a gare ni. Na kuma juya ga matar dattijuwa sosai mai tarin kamala. Dogon riga jikinta mai adam fari ta masifa yi mafatar ta kyau. Murmushi ta saka min cikin harshen turanci ta ce, "Sannu, ki dinga kula kin ji?" Ni ma murmushin ne mata na gida mata kaina. Mikewa ta tsaye ta miƙo min lallausan hannun da alamun girma ya bayyana a fatar. Babu musu na miƙa mata nawa ta taimaka min na miƙe. Budurwar ta miƙo min ƙaramar jakata ita ma tana murmushi ta sake min sannu. Godiya ne musu na juya zan bar wajen. Ta biyu na juyo na sake kallon su. Sai na ga su ma duk ni din suke kallo har da saurayin yanzu ma. Murmushi suka yi ma juna na sake juyawa na cigaba da tafiya. Dan ƙara juya na kalle sai na ga su ma su idan su a kaina har yanzu. Ruko hannuna da aka yi saka na saurin juyawa. Lips ɗin da ya bushe ne dan lasa zuciya tana wata irin tsitsinkewa. Ahmad Rahman ta girgiza hannun Bilkisu da ta kula san bata cikin hayyacinta. Bili lafiya kuwa? Ina kika shiga muna ta neman ki? Da nauyin numfashi na sake saukewa ina haɗiye abin da ya min tsaye a makoshi. Tare da tattaro murmushin ƙarfin hali na ce, "Babu komai Ahmad Rahman. Kawai ji ne ina ɗan jinjiri shine na samu waje na huta fa. Ina safa." Cikin sauki ajiye zuciya Ahmad Rahman ta ce, "Gaskiyan ke muke ta nema da mu wuce. Mu je ko?" Hira suke ta yi a motar amma ni fa na kasa cewa ko ufan. Abinda na gani ya kasa barin raina. Shin da gaske dama akan samu mutum mai kama da wani koda ba su da alaka kamar yadda ake faɗa? Wace ce wannan mai kama da Bosaka? Shin mamansu ba rasuwa ta yi ba dama ko kuwa menene ke faruwa? Da wannan tunani a raina muka iso gida, hankalin kowa na kan abinci. Kowa na kokarin cin abincin da aka barbaje kala-kala domin farin cikin bikin sallah amma ban da ni. Kallon su kawai nake tamka wata sokuwa. Minal da ke kusa da ni ta dan zungure ni da hannu. Wani kan miki damin ki ne? Ko dai kiwai yayan miki ke? A ranar dalla mata nace, "Ashe?" Dare suka sanya min. Shiru ne musu tamkar ban san su ne ba. A gaba ɗayan wannan yinin nayi sane zuciyata cike da tunanin waɗannan bayan Allah. A dukkan motsina sai sun faɗo min a rai. Mun sha yawo sosai, an kai ni wajaje daban-daban na tarihi da wajajen hutawa. Ba mu dawo gida ba sai dare, don haka wanka kawai muka yi kowa ne makwancinsa. Haƙurin da na kasa yi ne suka ni kallon Ahmad Rahman da ke talmishi idanu alamar bacci na ce, "Ahmad Rahman, wai su Anum ɗin masu dawo ga ita kafin ba ne?" Kaɗan da buɗe idanu ta kalle ni ta maida talmishi tana murmushi. Hajiya kin agara a fara gyara mayan miki ko? Kwantar da hankalinki na san sun dawo, dan ba ma gida ne shi yasa ba mu shiga ba. Anum sai ta mai da ke zinariya idanun yayin mu saboda gyara. Jiya kwanciya ta ne ina faɗin masharranciya kawai. Daga tambaya zaki min banzar fasara sai da safe. Ina jiyo yadda Riyata nake kula ta, Minal dama tana wanka ne. Washe gari tun da safe sai ga kira daga Ummu. Bayan duk mun gaisa da ita tace a bani wayar. Daga can tace, "Yau diyata ki shirye komai naki, dan kiyo zaki koma wajen anta da zama." Tun jiya da daddare mata su shigowa ta dauke ki. Ki nutsu ki kwantar min da hankalin ki fahimci dukkan abin da ake son ki fahimta kin ji? Kin ga lokaci ya kure sosai. Ina so ki dawo kasan nan da cikakken sunan ki Bilkisu mai gadan zinari. Ba Bilkisu kawai bikin ji? Cike da jannoyin ta nace, "Insha Allah Ummu, zan yi duk yanda yake so." Yau yar albarka Allah ya bada sa'a kin ji? Jibi su Amata Raman za su taho su saboda makaranta. Ranar Litinin su safa za su koma hutu. Kamar zan yi kuka na ce wayyo Ummu ni kadai za a bari a nan kenan. Murmushi ta ina ji sautin sa tace, "Oh ni munaya. Anya koran da zan miƙa ki gidan miji ba za a sha daru ba. Karki dami ita ma Anum ɗinta za ku yi sa'anni. Na san za ta dauke miki kewar su. Kuma ke da ma za ki mai da hankali ga abin da za a yi miki ai ba ki buƙatar su Amata Raman kusa da ki. Ko ma sun zauna ba ganin juna za ku yi ba. Ina so su zo domin shirye-shirye. Ki ba su duka numbers ɗin ƙawayen ki kakke manta." Godiya ne mata muka yi sallama. Game da ta umarce ni haka na shirya dukkan abin da yake nawa. Duk ji nake babu daɗi. Ban so a ce ba tare za mu koma da safa ba. To amma yaya zan yi? Ina ka Ummu ta tsara. A tare muka fito cikin shiga ta kamala, Marwa jaye da ɗan ƙaramin akwatinta. Gida bai fi huɗu bane tsakaninsu, don haka tafiyar mintuna kalilan muka iso gidan. Anti Mafuza ta nokin ɗin haɗaɗɗiyar ƙofar fala. Babu jimawa aka zo aka buɗe mana. Wani irin tsam na ji jikina ya bada saboda cin karo da fuskar budurwar jiya. Ta rungume Anti Mafuza tana magana cikin harshen Larabci. Kafin ta sake ta rungume Ahmad Rahman da Minal. Cikin tsalle irin da nayi kiwo ku. Sai dariya suke da faɗin yadda suka yi misin ɗin junansu. Ta sake rungume su safa su ma kafin ta juyo gare ni. Idanu ta ɗan haro tana nuna ni da faɗin la, ke ce? Murmushi ne mata kawai dan ni kaɗai na san me nake ji. Rungume ni ta yi nima. Sannan muka ƙarasa falon da ya gama jin kayan more rayuwa. Ga sanyin AC da wani ƙamshi mai kashe zuciya. Tun ɗan kuma da muka yi har ya tsane. Labarin haɗuwar mu ta je take ta bamu sa'a mata Rahman saboda tambayar da suka yi mata a ina muka san juna. Fitowar matar gidan ya saka su safa miƙewa gaba ɗayan sa sa'a mata Rahman suka yi kanta suka rungume. Ba kowa bace face matar jiya da ta taimake ni. Bayan sun zauna ta gaisa da Anti Mafuza cikin salon gaisuwar Larabawa. Ni ma gaida ta ne kamar yadda na iya a tawala al'adar da tarbiyyar.
Kallon mamaki ta yi min dan da alama sai yanzu ne ta lura da ni ma. Da turanci take tambaya ta wai dama tare muke da sassafa. Amatu Rahman ce ta bata amsa da take bukata amma ta kara mata da wadda bata tambaya ba. Murmushi ta yi ta saki da ƙare min kallon da kowa yake ta mamakin sa. Tana ta maimaita suna na tamkar karatu a bakinta. Ban sani ba daɗi mata ne ko yaya. Oho, dan na san suna Bilkisu dai suna ne sananne da zaka iya jinsa a kowace duniyar musulmai, balle ta ce yau ne ta fara jinsa sabo. Ranar dai anan muka yi na hayyan ma, sa Amatu Rahman ba su koma can gidan ba. Dan ni dai an tabbatar min da na zo kenan ba zan koma can ba. A cewar ta ma'adaran za ta kai ni can makarantar da Ummu ta faɗa min. Ban ga saurayin nan ba sai yamma Lis ya shigo sanye da farajin lafiya sol da mayafi irin wanda Larabawa kan sa a kai. Sai saka bakin abin na a sama tamkar gammu. Fara'at da ban gansa da ita ba jiya sai ga ta yau a fuskarsa. Yana musu Amatu Rahman magana da kulawa kamar yadda su ma suke masa. Shi ma dai sai da nuna mamakin sake ganin nawa. Sa Amatu Rahman da ba sa hutawa suka masa bayani daidai fahimtarsa. Shi ma dai murmushin yayi ta saki kafin ya nufi ɗakin sa zai yi wanka. Ban tashi shiga damuwa ba sai da Sa Amatu Rahman za su koma gidan Anti Mafuza su banna anan. Hakan kuma na nufin mun yi salama kenan da su. Sai na ji kwalla ta cika min idanu. Sabo kenan tarken wawa. Su ma kansu na lura ba su hakan ba, amma sai suke ta dariya ƙara min ƙarfin gwiwa da tsokana. Haka muka yi musu rakiya har gidan, sannan muka sake dawowa ni da Anwar da Anu mai shegen surutu. Yanayin rawan kanta sai ke min kamanceceniya da Nabila. Ga ta da saurin magana, sai na nutsu sai nake fahimtar magana idan ta yi. Dama dai maganar tamu sai da turanci. A falo muka sake zama, cikin samfur da abin da ke ci mara yin tambayi Anu da Anwar. Da naga shi ma saki jiki da ni yanzu. Ko sun taɓa zuwa ƙasan mu? Anwar ne kaɗai ya ce ya taɓa zuwa shi ma sau ɗaya tare da su Abdulrahman. Sun zo hajji wata shekara za su koma biyu suka je tare. Satinsa biyu a can ya dawo daga nan bai sake komawa ba har yanzu. Amma yana da burin sake zuwa saboda ƙasar ta yi masa daɗi sosai. Murmushin jin daɗi ne sai dai a ƙasar ina mamakin to mamansu fa. Ita ba ta taɓa kai su wajen nata dangin ba kenan ko kuwa. Da kiran dole tunanin arena san da Umma Anam ta fito cikin shiri. Sanin inda zamu je saka duk muka miƙe. Tana gaba muna biye da ita inda Anwar ya ajiye motar ta zamu fita. Ni da ita bayan muka shiga Anwar da Anum na gaba. Duk da dare ne garin zirga-zirga ake ta yi tamkar rana. Gashi ko ina kunyar da wuta abin burgewa. Mun yi sauna a ɗaɗɗan gini babu da nake kyautar zaton makarantar ce. Anwar yi fakin duk muka fito. Jin gama ana kallo na ya sa na dago. Anwar na kama idan su tsaye a kaina kyam. Sai daga bana ya faɗi don wallahi na ga tamkar boss. Murmushi yi min, ɗauke kaina ne ba tare da na maida masa martani ba. Ummu Anum da na fahimci tana kallon mu, ta harare su da kama hannuna muka yi gaba. Ina jiyo da resa shi da Anum sai dai bana jin me suke faɗa cikin harshen Larabci. Gaskiya ina sake jinjina wannan tsananin kama a cikin raina. Kai, gaskiya ina son sanin wani abu dangane da mutanen nan. Wannan kamar ta wuce kama kawai. Anya ko babu wata alaƙa tsakanin? Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Ku yi hakuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 48. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida ku ci wallahi kuma na ra'ayin ku tambaya cin gyara korafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Nagode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.